jikinta kamar ruwa zubin turawa. Halittar Allah ce kyakkyawa ni na yi dace, a san ki na yo fice ki bani haɗin kai mu kasance, ki bar ce ku ce akan ki zan bar gari zan je ni garin ku ni, ko garin ku yana da nisa ko ya kai Maiduguri. Wata kalma nake tunawa ta ce mini kai ne nawa, wata ran kai ne a kusa na matsayin mai bani kulawa. A lokacin da ɗimauce din naga na gigice, idan ka daki jikina a lokacin banzance. Ta gani gata muna ta kallon juna, soyayya ta yi mana bazata, wai take ta gaya min wai ni ne zaɓin ranta, da a hana ta aure na ta ci gwanda ma a kashe ta. Kusa a gabana ta dinga kiran sunana, take so in mata magana wai anya ta shiga raina. A lokacin na daga ta na ce mata ta shiga raina, da ni da ke sai kallo a guri na kin wuce nana. Idan na gaba ki nan ranan nan zan sha wuya, ba na zaton ni dai zan miki kishiya, ba rigina ni kallon ki ban gajiya, aure na da ke gidanku ne ba a sona. Yayanki ne shi ne ba ya san zuwa na, aurenta da ni gidansu kaf ba a gauna, wai ba sa son mawaƙi wai ni ne wai maroƙi, ƙarshen dai sun raba mu wai ba aure ni da ke. Ga wata halitta ruwa kyawun ta ya kainuwa, salli na jikinta kamar ruwa zubin turawa.